아슬아슬하게. Sirikin Musalim, dumu-dumu hannunsa a kisan wata yarinya budurwa. Talim ba zai iya yin kisan kai ba. Yayansa, Inspector Salim, shi ne ya kama shi da hannunsa. Shi wanda ake sarki, ƙanina ne, jinina ne. Ashe mai laifin ma jininka ne, to na mai na kenan? Amma idan har bincikenmu ya nuna mana cewa shi ya aikata wannan, to na tabbatar maka da cewa wallahi ba zai gagara a yi masa hukuncin da ya dace ba. Saboda ni dan sanda ne mai tsage gaskiya dalla dalla. Qasr Ajali, the land of tragedy.